Shagon Musa Kaduna shine mai gajeren wando babon da ke je masu yana da babu Allah babon da ke targade rauni kare Allah shi kiyaye waduwa yin ta zuwa doki dangana maganar da mazi ranar Ladi wannan tana ne insha Allah bikin sanari za ga matasan kudawa za su bayyana bangaren jamus ma za su zo saboda lalle shi sanari ya dade gidan nan yana bugawa kuma matasan ma bangaren jamus kudu kowa ya san kowa saboda haka yanzu dai ga dambe nan ba hakan take shine mai dan rabisa kai sai Shagon Musa Kaduna shine daga bangaren jamus targade rauni ya daga ma hannu